Assalam jama'a, barkanku da zuwa wannan tasha tamu da albarka mai suna sirrin Hausa TV. Kada ku manta, idan yau ne farkon zuwan ka, ku danna wani subscribing, sannan ku danna wani ƙararrawar sama ta hicca mun ɗora shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora za ku saurare mu. A yau ne muka samu labarin mai suna labarin shahararriyar jaruman nan wacce kuka santa ta saba shiga fina-finai ko series daban-daban, wacce kuka sani shahararriyar jaruma ce ta yi fice, wacce kuka sani babbar jaruma ce a cikin shirin gidan badamasi. To wannan jaruma dai ta yi abin kunya wanda har ya jawo mata ta taɓa kariyar ta 'yan uwanta mata na kanewa. Wannan jaruma dai jama'a sun riga sun santa, wacce a yanzu take taka rawar gani a gidan badamasi, ita zuli kenan, wacce a yanzu dai gaskiya dai mutane sun fara zarginta ta fara sai da kayan magunguna, wanda iya kayan magungunan take sayarwa ba, kayan magungunan sun zarce na magunguna sun koma na banza na badala, abubuwan da dai basu kamata take yin sa ba. Wato ita jaruman nan mai suna zallaziya ta gidan badamasi ta fara sai da magungunan mata da na maza, wanda har ya jawo mutane suke ganin iska ce, kuma zargin da mutane suke ya tabbata cewa ita wannan jaruma mai suna zallaziya ta gidan badamasi yar iska ce, saboda ba iya magungunan take siyarwa ba, inda idan za ku bi fejinta na Instagram za ku ji duk abubuwan da take faɗa. Kada ku manta ku jira mu, za mu kawo muku da gowar shirin. Kada ku manta sunan channel ɗin sirrin Hausa TV, ku danna wani subscribe ta yacce muna ɗora wannan labarin za ku